Akwai makalewa a kama aji gayu mata su daina zuba mana yangafa, ku daina zuba mana yangafa. Ku kama aji gayu mata su daina zuba mana yangafa, su daina zuba mana yangafa. Ni ma bana na yo tsada fa, ina jin kunya, ina jin kunya, ina jin kunya. Ni ma bana na yo tsada fa. Na kama aji na bayawa gidan su budurwa ta sun ce za su kawo mun kayan aure. To a sa da turare mai tsada, a sa gizina a cikin kayan, agogo a ɗan sawo Rolex, takalma ma mai tsada fa. Akwati baƙaƙe ne na kuso domin shi ne tsarin gayu, ni ma bana na yo tsada fa. Auren bana ya yo tsada fa. Na kama aji na bayawa gidan su budurwa ta sun ce za su kawo mun kayan aure. Na manta sa shisha a cikin kayan auren, kayan auren. Na manta sa wiwi a cikin kayan auren, kayan auren. Na manta sa shodi a cikin kayan auren, kayan auren. Na manta sa kodin a cikin kayan auren, kayan auren. Na manta sa roti a cikin kayan auren, kayan auren. Inda hali har koken a saka a cikin kayan, kayan auren. Haka dai aka gan mu ake son mu, akwai makalewa, akwai makalewa ran auren. Haka dai aka gan mu ake son mu, akwai makalewa, akwai makalewa ran auren. Akwai makalewa, akwai makalewa, akwai makalewa, akwai makalewa ran auren.